duk yanda ka samu rauni wasu mutanen na a tare da kai ba za su guje ka ba, za su karfafa ka, su baka tabbacin ci gaba ko mai wahalarsa. Na san da cewa samun nasara ba shi da tabbas, yana da wahala ka yi tafiya kuma tafiyar ba tare da kowa ba. Yin aiki kowace rana da kuma cika dare ba shi bane zai baka nasara. Wani lokaci kana da buƙatar jajircewa game da tunaninka har iya ƙarfinka. Za ka rasa kanka, ka rasa kowace dabara, ka rasa fahimtar gaba ko baya. Kashi cewa baka da kuzarin ci gaba, amma ka ci gaba da tafiya duk da ƙalubalen da ka fuskanta. Ka fuskanci ƙalubale lokacin da ka so ka san kanka, ka fuskanci rashi lokacin da ka buƙaci samu, ka fuskanci ƙiyayya lokacin da ka buƙaci farin ciki, ka fuskanci nadama lokacin da ka yi kuskure, amma baka daina ba, domin tunaninka shine yaushe za ka yi nasara. Wani lokaci tambayar da baka da amsar ta wasu mutanen na a tare da kai domin su ga faduwarka, su ga rashinka, su ga iya nisan gudunka. Za ka fuskanci kowane irin kalubale har idan kana son yin nasara. Za su zage ka, su aibata ka, su walakanta ka domin ka sare, su ga cewa ka yi rashin nasara, sai dai kuma ba su san manufarka ba. Ci gaba da gaskata kanka domin ba ƙarshen labarin ba ne, babu mai tabbacin nan zuwa wani lokaci. Nuna cewa baka san abin da kalmar kasawa take nufi ba. Mahaifanka na a tare da kai, me yasa za ka yi rashin nasara? Za su ƙarfafa ka, su baka shawara, su nuna maka hanya, su nuna maka soyayya, domin ba su da tamkar ka. Idan baka da muhimmanci a tare da su, nuna musu cewa rayuwarka na da matuƙar muhimmanci. Kana da buƙatar samun abin da ka rasa, juriya, jajircewa da kuma horo. Zuwa wani lokaci labarin naka zai sauya, za ka kasance gwarzon shekara